Allah dai biya fai. Suna na Sadiq Dixon, suna na Sadiq. Ya tuwa kai fa alajin fai ne ba, yanzu ba magana fai ke. Ahmad, na? Abinda nake so ka gane ni fa maganar gaskiya wannan harkar fai wallahi tallahi sai gwamna sun sa hannu akai. Sai an je ina ga judiciary court an gayyato China an yi shari'a da ita akan wannan harkar. Kai dan jarida ne a taimaka dan Allah su Nasir Salisu Zango su sa baki a yada maganar nan. Yanzu kaga fa ko majalisa bana iya fita. Mutane sun sa na a gaba kawai mahaukaci ake mun kallo. Ahmad, to kai me yasa ka ci bashin mutane ka ce wai abinda baka da tabbaci? Me kai ka? Ba za a gane ba ne. Ba wai biyan ne ba za a yi ba, an ja lokaci ne, an kai lokacin da na riga na wallahi mutuwa zan. Wai biyan za a yi? Allah mutuwa za su yi, amma ban san koyaushe za a yi ba wallahi. Yanzu ni ma kallon mahaukacin kake mun? Bai ba magana wai haka bane to. Allah ya sa ya ma biyan. Naka sai naka. Wallahi naka sai naka. Allah ya sa ya biyan. Kai ƙarya ne wallahi. Kai wallahi ma sai an yi biyan nan. Allah sai an biya mu haƙƙin mu. Mu rika bude data muna taba mining ta wuni tana yi. In case sai da na haɗa mining wajen 3,000 da wani abu. Ƙarya ne wallahi. Kai ƙarya ne wallahi Allah. Kai da wallahi na boye kowa unguwa. Kai bai ganye kallo na.